Shin kun shirya tsaf domin tunkarar jarabawar ku ta WAEC da kuma NECO? Na san ƙila akwai firgici, tsoro ko kuma damuwa a tattare da ku. To ku kwantar da hankalinku. A manhajar mu ta Arewa Digital Academy muna koyar da darussa a cikin harshen Hausa, misalin darasin English, Maths, Chemistry, Biology, History da dai sauransu cikin harshen Hausa saboda zai fi sauƙin fahimta a gare ku, saɓanin Ingilishi ko kuma waninsa. Manhajar mu ta Arewa Digital Academy kwasa-kwasanmu sun ta'allaka ne akan jarabawar WAEC da NECO kawai, waɗanda suka ƙunshi darussa daga mataki na farko na SS1 zuwa mataki na 3 na SS3 a makarantun sakandare. Mun yi bayani filla-filla akan darussan kimiyya, adabi da kuma kasuwanci tare da gamsassu kuma sauƙaƙaƙƙun bayanai duk a cikin harshen Hausa. Arewa Digital Academy ta kowa da kowa ce, musamman waɗanda ba su da ƙwararrun malamai ko kuma tsarin koyarwa a makarantunsu na sakandare. Ku ziyarci shafinmu na arewadigitalacademy.com a inda za ku iya koyon darussan da kuka zaɓa a inda kuke so kuma a sadda kuke so, sannan kuma a cikin ɗan ƙanƙanin farashi. Muna da kayayyakin gwaje-gwaje da bita musamman da aka tsara maku domin yin nasara a cikin jarabawar ku ta WAEC da NECO cikin ƙarfin gwiwa da kuma nasara. Kada ku bari a baku labari. Ku ziyarci shafinmu na yanar gizo www.arewadigitalacademy.com domin ku yi rijista a yau. Gobanku tana da daraja, kuma babban lokacin da ya kamata ku fara gina wannan goban shine yau. Arewa Digital Academy ta kowa da kowa ce.